Maza agaji,
kasa kowa ya gane wannan kira na gargadi ne da jankun ne akwai cikin mu bata gari kowa ya gane da hadin kan su ne ake cuta madan kasa wadansu su kai abinci sarwa su kai essence wadansu sirrin su suke gaya musu ina dalili wai ina mufari ka dauki sirrin gidanka sai ka ba wani saboda daudar duniya ka cuci kanka sojan baban wasu soja sojan ba su san tsoro ba sojan nijar kai ka ti soja sojan ba su san tsoro ba sojan nijar irkoi moraga Go, go, go!